أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. A yau za mu yi magana ne game da wani abin alkhairi da ya faru a ƙasar Nijar, inda shi mai girma shugaban ƙasar Nijar, mai girma Janar Abdurrahman Chani, ya yi wani ƙarin albashi ga ma'aikata, ƙarancin albashi kenan wanda ake biyan ma'aikata a ƙasan, a inda ya ƙara a lokacin ana ansan 30,000, yanzu kuma ya kai shi saifa 40,000 da wani abu, wanda hakan kuma babban nasara ce. Yin hakan da ya yi ya ƙara yin abin da ya kamata. Dama waɗannan mutane tabbas suna kuka da yanayin ƙarancin albashi da ake samu, shi kuma ya ga cewa ya dace ya ƙara wannan salari ɗin saboda mutane su samu sauƙin rayuwa da ake ciki, wanda yanzu na san kowa ya san yadda rayuwa ta yi wahala. Muna cikin matsi da dai wasu abubuwa kala-kala, wanda kuma a koda yaushe muna ƙara roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, ya sauƙaƙa mana a cikin irin halayen da muke tsintan kanmu a yau. Wanda idan da za mu tsaya mu bibiya mu duba, za mu ga cewa tabbas ƙasar Nijar ƙasa ce mai alfarma, mai arziki, wanda daidai gwargwado Allah ya mata tattalin arzikin ƙasa. Sai dai matsalan a da baya can ba mu samu mutane ba ne wanda ya kamata su tsaya su yi utilizing ɗin shi wannan tattalin arzikin na ƙasan yadda ya dace. Su a koda yaushe abin da suka fi buƙata shi ne su yi ƙoƙari su gina kansu, ba wai talaka suke kalla ba. Talaka babu shi a gabansu, duk yanda za su yi dai suna so ne su yi ƙoƙari su ga su sun gina kansu, amma kai ko oho ba abin da ya shafe su da kai. Duk ma dai abin da za ka yi ba wai matsalansu ba ne, wanda kuma hakan babban tashin hankali ne, babban matsala ne. Ya kamata a ce dukkan wanda ya san shi shugaba ne, an fito kuma an zaɓe shi, to ya yi ƙoƙari ya kyautata ma talakawan nan, ya musu adalci ko yaya ne, ko da don gobe. In ma a ce a misali ka gama tenuwanka ba za ka ƙara fitowa wani siyasa ba, amma ai da daɗi ka ji ana yaba maka. Duk abin da kai in ka yi saboda Allah ne zai yaba maka kuma ya baka lada. Amma in wani ya yi ya ce wane ya kyautata, ai ba laifi ba ne. Kai kanka a ranka za ka ji daɗi. To idan kana so ka tsinci kanka a irin wannan matsayin, to fa sai ka riƙe gaskiya da amana, ka kuma kyautata a kan abin da ya dace. To kun ga waɗannan dalilai dai suna da yawa, wanda ya kamata a ce shugabanninmu da suke mulkanmu su yi hankali, su yi tunani. Saboda in fa ka ce wai yau ne ka da a'a, Bahaushe kan ce akan wanke ƙwarya ne don gobe. Idan yau ka samu abin da kake so, to kada ka taɓa tunanin cewa an ka watsar da mutum, gobe ba za ka iya zuwa neman wani alfarma a wurinsa ba. To the more kuma in ka zo neman wannan alfarma a wurinsa, zai iya tuna menene wannan ya mun wanda na ji daɗi, kuma me ya mun wanda ban ji daɗi ba. So da dama wasu sukan watsi da talakawa sai lokacin zaɓe sannan za a dawo. Duk da dai su kansu talakawa suna da nasu matsalolin da nasu fitinonin. A ce mutum a ɗauko wasu 'yan ƙananan kuɗi ana baka, kai kuma ka je ka dangwala ƙuri'a, ka zaɓi wannan bawan Allah, kuma kai kanka fa ka san cewa ba nagari ba ne, zai baka matsaloli da dama. Amma kuma haka nan sai ka rufe ido a baka abin da za ka cinye shi a ranan, ka yi wasu shekaru kuma kana cikin bala'i da tashin hankali. To ya kamata mu ƙara tunani mu san me